amma yanzu yau wai gwamna ni za a ce ni ba dan kokusiya ba ne, ni ba dan kokusiya ba ne. Yau wanda ke tare ne a tofa lokal gama sai shi lokal gama yanzu ku tsofaffin yan kokusiyar dan girman Allah tofa lokal gama waye taka rawar da taka ba gori nake ba. Duk jihar Kano mutum ɗaya ne taka rawar da nake taka duk Kano wallahi na nuna shi kan ce gwamna ba zai yanka ka ba ni zai fara yanka amma yanzu yau wai gwamna ni za a ce ni ba dan kokusiya ba ne, ni ba dan kokusiya ba ne. Yau wanda ke tare ne a tofa lokal gama sai shi lokal gama yanzu ku tsofaffin yan kokusiyar dan girman Allah tofa lokal gama waye taka rawar da taka a Kano gabaki daya ma ba gori nake ba, ba gori nake ba, ba gori nake ba. Duk jihar Kano mutum ɗaya ne taka rawar da nake taka duk Kano wallahi duk Kano ba bace ina gaya muku wannan ba wai don ungoyi ba wai a zaɓi na ba duk zaɓukan nan gaba ɗaya duk Kano state wallahi billahi lazim mutum na nuna shi kan ce gwamna ba zai yanka ka ba ni zai fara yanka amma yanzu yau wai gwamna ni za a ce ni ba dan kokusiya ba ne, ni ba dan kokusiya ba ne. Yau wanda ke tare ne a tofa lokal gama sai shi lokal gama yanzu ku tsofaffin yan kokusiyar dan girman Allah tofa lokal gama waye taka rawar da taka a Kano gabaki daya ma ba gori nake ba, ba gori nake ba, ba gori nake ba. Duk jihar Kano mutum ɗaya ne taka rawar da nake taka duk Kano wallahi duk Kano ba bace ina gaya muku wannan ba wai don ungoyi ba wai a zaɓi na ba duk zaɓukan nan gaba ɗaya duk Kano state wallahi billahi lazim mutum